Jama'a assalamu alaikum. A wannan bidiyo namu na yau za mu nuna muku yadda za ku siya data a cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu shiga kan bidiyon. Yawwa, ka danna star 121 hash sai ka yi dialing zai nuno ma option sai ka shiga number 3. Idan ka shiga number 3 nan kaga ga 1 gig 200 7 days ga 200 MB a 50 naira, sai ka shiga duk wanda kake so. Insha Allah gaba zan ga muku masu bi wannan ku dai ku ci gaba. Sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na sake shi za ku gani ba tare da ɓata lokaci ba. Na gode.